Masu kallon mu barkanmu da dawowa. Sanin kowa ne kiwon akuya yana farfado da tattalin arziki cikin sauƙi da gaggawa. Bari mu leƙa wani sabon a cikin jihar Katsina nan don ganin yadda aka raba musu awaki a faɗin jihar a ƙarƙashin wannan tsarin inganta rayuwar daga tushe. Ku kasance tare da mu domin kallon wannan ya rabon awakin ya kasance. A nan awaki 900 ne ake saukewa a sakatariyar ƙaramar hukumar Matazu da ke jihar Katsina. Kuma za a raba su ne ga mazaɓu 10 da ke ƙaramar hukumar. A kowace mazaɓa za a ba wa mata 10 awaki 3 da bunsuru guda 1, sannan a zaɓi babban manomi da ke mazaɓar a ba shi awaki guda 45 da bunsuru 5. Wannan wani tsari ne na gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikkoradda da ya ƙirƙira a ƙarƙashin shirin inganta rayuwar al'ummar jihar da ake kira Katsina State Community Development Program. Kamar yadda aka yi rabon a ƙaramar hukumar Matazu, haka aka yi a kowace mazaɓa da ke ƙananan hukumomi 34 na jihar, wanda adadinsu ya kama 361. A duk wanda ya san Katsina, ya san Hausawan Katsina, ya san mu tare da noma da kuma kiwo, wanda shine kasuwanmu, shine sana'armu, kuma shine al'adam. So mai girma gwamna ya ga ɗaya daga cikin hanyoyin da ya kamata bi a taimaka ma al'umma shine a farfado a kuma zamanantar da ita wannan hanya ta kiwo. A nan kuma mata 40 ne da manyan manoma guda 10 da suka fito daga mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Matazu ke da fifi don karɓar awaki daga mambobin hukumar Katsina State Community Development Program, tare da mai baiwa gwamna shawara a fannin dabbobi don cika umarnin gwamna Malam Umar Dikkoradda. A kowace mazaɓa, kwamitin mutum 16 ne da suka hada da malaman addinai, sarakuna, ma'aikatan gwamnati da jajirtattun matasa ke zaɓar waɗanda suka cancanci karɓar waɗannan dabbobin. Tsarin da aka yi kamar yadda state coordinator ya ba da umarni da ya kira ainihin dukkan masu ruwa tsaki waɗannan CDP 'yan kwamiti na ƙaramar hukuma, su ne wanda aka ɗora mu alhakin duk abin da ya taso na mazaɓa, su ne za su zauna su duba. Kuma wannan kwamiti alhamdulillah ba a cure shi wuri guda ba, kuma ana zama a duk lokacin da aka ba da umarni. Kamar yanzu ishu ɗin waɗannan dabbobi da za a bada, an ɗauko musamman mu a mazo ji'e wannan rumfuna namu guda 13 an duba an ɗauko waɗanda suka cancanta a ba waɗannan awakai. Nan gidan Alhaji Lawal Bega ne da ke mazaɓar Matazu a garin Matazu ke gyara wurin da zai zuba awaki guda 50 da ya samu a ƙarƙashin wannan shirin. Alhaji gashi ka shiga cikin jerin mutanen da suka samu wannan tallafi na mai girma gwamna na dabbobi har guda 50. Ya aka yi ka samu wannan tallafi? Wani gwagwarmaya kai? Tsakani ga Allah, gwagwarmaya daga Allah ne, saboda kamar yadda nake so in hidi maka, tsakani na ga Allah ban san abin da ake ciki ba. Kawai ina zaune cikin gida sai wata waya ta zo ma, ina daga haka ce ni ne Alhaji Lawal Bega, ce ni ne Alhaji Lawal Bega, ce to akwai shiri da mai gina gwamna ya kawo na ba manomi makiyayi dabba guda 50. Mun duba mu ta zai maka cancanci a rubuta sunan kamar rubuta sunanka. Daman kana nufin cewa baka yi ba da wani cin hanci ko wani abu? Wallahi ban sani ba, ban ma taba sani ba, ma san abin da ake da shi ba wallahi. A doka an ce za a ba babban manomi ne wanda zai iya noma abin da zai iya ciyar da dabbobin da shi guda 50. Daman kai manomi ne? Ni manomi ne. Wannan sunan nawa ma da kaji Alhaji Lawal Bega saboda noma da wannan kiwon. Shine dalilin ma sunan, tunda na taso ne a rayuwa ta da ma gidanmu abin da na iske ana yi noma da kiwo, kuma shi na kirke har yanzu duk abin da na zama wannan abin su suka kai. Wannan dabbobin abin da nake noma ana ba da su man kaɗan wannan irin wannan dabbobin, saboda ai kullum sana'ar da nake da ita kenan, in noma, in kiwata, in saida, in biya bukata ta. Wannan ina ma tabbacin wannan noman nan da kiwo shi kai na Saudiya. Ga dabbobin aka baka, yaya lafiyarsu da suka zama kaya lafiyarsu ya kasance? Tsakani ga Allah, kamar yadda shugabannin na wanda suka ce mana, suka ba mu dabbobin nan, suka ce dabbobi dama za a yi masu da an yi domin nasu, kawai mutum da ya zo kawai ya ci gaba da bada abinci. Wani yadda na ga sun zo din yau da sai na kira cikin malaman dabbobin da aka ba mu, aka ce su rinka kula mana, na ce a yi mu dabbobin nan baki ɗaya allura da lura. Kakaf dinnan yau dinnan sai da na sa aka musu zassa ai kan kuma yadda da ba a baki da aka musu alluran nan da lura. Alhaji, maganar muhalli kuma wani irin muhalli ka tana dan ma waɗannan dabbobi?
da wannan dabbobi da ka zo ai za ga an tanadar musu tunda kaga baki ɗaya na sa na yi fensin ɗin waya a kuma sannan wannan baranda da na buga saboda yanayin rana in aka taho rana ta yi sai su shigo cikin barandan nan hankali kwance ba tare da sun tsara rana ta an samu matsala ba. A takaice kamar kana da experience akan yadda su waɗannan awaki suke son rayuwa kenan. Rayuwa to ai experience din da na hidi ma wannan abun shine na samu na san ina yi kuma na ga shi duk hidimar rayuwa ta ita ke shi ke gaba da wanda ita ai kaga dole in san meye matsalolin su meye aikin su. Alhaji yanzu ya kake ganin wannan zai taimaka wajen haɓaka tattalin arziki? Ai tsakani na ga Allah wannan shiri da mai girma gwamna ya fito da shi na a sai dabba kalla a duk wata ba mace dabba 3 da dan akuya 1 babban manomi a bashi dabba 45 dan akuya 5 dabba 50 to idan Allah ya taimake mu in Allah ya rika mana wannan ba mu ba 'ya'yanmu ba har jikokinmu in Allah da wani abu ya mun tafi kenan insha Allah ne da ayin dokar mutunta wannan abu da mai girma gwamnati ya bullo da shi tunani ne na irin mutanen da kasan shi Allah ya mai basira mutum ne mai hangen nesa. Kwamitin da ke zaɓar waɗanda suka cancanta a mazaɓar Matazubi ya miƙa sunan Malam Mani a matsayin wanda ya cancanta bisa adalci. Ko me ya ja hankalin kwamitin har ta miƙa sunan shi don karɓar wannan garaɓasar? Mun ba wannan mutum bawan Allah mai suna Mani Matu wa'annan awakin sanadi abin da muka kalla saboda insecurity ya shafe shi na rayuwa. Yana zaune a ƙauye da shanin shi da awakin shi da komai makiyayi ne ko manomi ne. To wannan abin ya zo ya shahe shi duka baki ɗaya ba kiwon ba komai an kwashi. To ganin wannan dan tausayawa muka ɗauki wa'annan awaki na Matazubi wato baki ɗaya muka bashi. Mun kai ziyara gidan Hajiya Binta wacce ta kasance cikin mata 40 na ƙaramar hukumar da suka sami tallafin awaki guda 4. A zahiri za mu ga farin ciki da annashuwa da ke tattare da ita a dalilin wannan tallafi. Duk raɗa mun gode mun yi godiya mun gode Allah ya ƙara maka daraja Allah ya ƙara maka mutunci muna son abin da ya hima wannan a ƙara bamu mun gode. Gaskiya alhamdulillah mai girma gwamna ya abin alkhairi ya ba da dabbobi ga al'umma gajiyayyu makiyaya manoma abin alkhairi wannan abin ai ba mu shi duk da ni ban amfana ba amma na amfana domin an ba talakawa an ba mutane da suka mata a basu gaskiya alhamdulillah mun yi sa'ar gwamna har gwamna malam duk umar da muna shi fata alkhairi ubangiji Allah kai shi kujera ita gaba. Gwamnatin jihar ta ware wuri na musamman don yin baye ga awaki guda 3,000 'yan asalin ƙasa. Wanda za a yi wa baye da ƙwayoyin halittar haihuwa na awakin waje masu samar da nama da nono fiye da wanda muke kiwo a yanzu. Wannan zai inganta tattalin arzikin al'ummar jihar sannan ya samar da kuɗin shiga a asusun gwamnati. Ba wannan bane kawai inganta rayuwar al'umma a ƙarƙashin wannan shirin. A azumin shekarar 2025, gwamnatin jihar ta taimaka da kayan abinci da ma tallafin jari don yin kasuwanci ga mata masu ƙananan sana'o'i da marayu. Haka zalika, shirin na baiwa yara matasa horo akan koyon sana'o'i waɗanda ake zaɓa daga kowace mazaɓa don rage adadin marasa aikin yi a faɗin jihar. A damanar shekarar 2025, an raba taki ga kowace rumfar zaɓe daga rumfunan zaɓe sama da 6,000 da ke faɗin jihar. A kowace mazaɓa da ke shiyar Funtuwa, an raba buhun taki 60, buhu 50 a shiyar Katsina, sai buhu 45 a shiyar Daura. A fannin ilimi na wannan shirin, mai girma gwamna ya ƙudiri aniyar baiwa yara masu hazaƙa da iyayensu basu da halin basu ilimi mai inganci damar cimma burinsu. An ƙirƙiri makarantun haziƙai a shiyar Daura, Katsina da Funtuwa, inda za a rika ɗaukar yara guda 6 daga kowace mazaɓa don kai su waɗannan makarantu da zarar sun ci jarabawa. A ƙarshe kowace mazaɓa da ke jihar ta buɗe asusu da gwamnatin jihar ta saka wa naira miliyan 10 don yin ƙananan gyare-gyare kamar rijiyoyin burtsatse, rufin makarantu da sauransu. Da wannan za a iya cewa nan ba da jimawa ba jihar Katsina za ta zama tauraruwa a idan sauran jihohin Najeriya a ƙarƙashin sabon salon mulkin Malam Umar Dukku Radda. Voice of the Grassroots ne suke kawo muku wannan shirin.
Ba shakka mai girma gwamna ya ce ba ya komai ba sai nan gaba ma, domin ya hango jihar Katsina a matsayin mai samarwa al'umma ƙasar nan kaso mafi yawa na naman da ake amfani da shi yau da kullum a ƙasar nan baki ɗaya. Mai ya rage mana sai dai mu ta addu'a Allah ƙara wa giwa tsayi ta zubo man da yayan ɓaure muna sha. A nan za mu dakata da fatan kuma za mu yi koyi da halin Dakta Malam Umar Dukkaraɗa na irin wannan tsari a sauran jihohinmu gaba ɗaya, wato inganta tattalin arziki da walwalar al'umma a ƙasa baki ɗaya. Ni ne naku Malami Ibrahim da na gabatar a madadin Abubakar Yahaya Wagini da ya shirya kuma ya tsara nake cewa bisalam Katsinawan Dukku.